Masu kallon mu barka da warhaka, sannan mu da arzikin sake kasancewa tare. A yau zan koya muku yadda ake solving integral calculus. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga aiki. Amma kafin mu shiga, kamar kullum idan yau shine kallon bidiyon ka na fari, ta ku taimaka ku danna mana subscribing, ku yi liking, ku yi sharing saboda ɗan uwa da ke zaune gida su ma su faru da irin wanga ilimin. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara aiki. A problem na farko da muka samu mun samu question da ya ce mana za mu yi solving integral of 3x square boundary shi yana da 9 to 14 plus integral of 2x dx boundary shi kuma is 2 zuwa 3 plus integral of 0 to 3 boundary din shi integral of 1 dx yace ai solving din shi ya za a yi shi. Abu na fari a harkar integral dole za ka yi taking integral din ne daga fari. Za mu fara daga gida farko ga gida na biyu mun gama mu shiga gida na uku. A solving irin waɗannan problems din yadda za a yi shi ne idan muka ɗauki integral na gidan farkon ga yadda zai kasance shi ne za mu samu 3x square ne da mun take integral din shi zai zama to plus 1 divided by number da ka samu tunda 2 ne 2 plus 1 zai ba mu 3 divided by 3 sai mu ajiye boundary din mu 9 da kuma 14 mun gaba da fara sai mu ce plus din mai sauko muna da integral kuma of me 2x kawai kenan tunda 2x ne kawai idan muka yi taking integral din shi na ce zai zama to plus 1 kenan nan babu komai 1 ke wajen idan aka sake yin plus 1 zai zama 2 haka ne sai mu ce all over 2 mun yi taking integral sai mu ajiye boundary din shi 2 3 boundary din shi kenan sai mu ce plus sai mu shiga integral ɗinmu na uku. Integral na uku 1 ne kawai kenan x kawai muke da shi. Tunda x kawai muke da shi zai kasance muna da x all over 1 boundary ɗinmu zai sauko wanda zai ba mu 0 3. Muna tare? Daga nan da mun riga mun take integral akwai daga kallo ka san muna da simplifying akwai ɗan sauƙin da zamu nema ciki kamar misali nan sama uku ne nan ma uku ne to tunda uku ne uku so uku ɗaya ne kawai kenan su wuce kawai ɗaya muke da shi nan in muka shigo nan muna da biyu nan ma muna da biyu ya shiga biyu so ɗaya ne kawai yana iya wucewa nan ba abin da za mu cire amma nan da farko da muka yi da ukun ga suka wuce ne muka rage da shi an rage mana da x raised to power of 3 muna da boundary ɗinmu na ne 9 da nawa da 14 plus biyu da biyu da sun wuce ne muka rage da shi x square boundary ɗinmu menene biyu da kuma uku haka ne plus x boundary ɗinmu sifili da kuma mai uku ina fata an fahimci wannan step ɗin idan an fahimci wannan step ɗin da mun kawo nan ba sai mun tsaya wani ɓata lokaci ba kawai tunda babu wani operation da za mu ƙara a cikin integral ɗin za mu ɗauki boundaries ɗinmu a cikin ainihin abin da muka samu na x ɗin da zai zama to boundary na farko minus boundary na ƙasa x ɗin da na ciki zai zama boundary na farko minus boundary na ƙasa kenan idan muka samu haka nan za mu ce muna da na farko muna da 14 x ɗin muna da menene q raised to power of 3 minus na ƙasan ga wanda ke cewa tara ne raised to power of what 3 mun gama da fari idan kana tare da ni muna da plus wannan zai zama to muna da 3 square minus 2 square shi ma mun gama da boundary plus sai mu samu 3 babu komai sai mu ce minus 0 babu komai bai da komai a cikin shi balantana mu kara bai x din bai da wani raised to power balantana mu kara so haka ne kawai za mu bar shi yadda yake a nan da mun dauki cewa da mun zo irin wajen ga kenan me za mu dauka power din mu za mu dauka so za mu je mu gani cewa in muka dauki power 14 raised to the power of 3 me zai bamu idan ka dauki calculator ki ko kuma kika dauki calculator ki ka buga zaki ga cewa 14 raised to the power of 3 zai bamu 2744 zai bamu 2744 na wannan kenan muna tare sai muna da minus 9 idan muka dauki 9 muka ce 9 raised to the power of 3 me zai bamu 729
muna da 729 idan muka buga na wannan kenan. To muna da ne plus, haka ne? Wannan gidan kenan na fari muna da plus. Gida na biyu 3 raised to the power of 2 zai bamu mai 9 minus 2 raised to the power of 2 zai bamu mai 4. Mun gama da wannan gidan shi ma. Haka ne? Muna da plus 3 minus 0 3 ne kawai ba tare da lokaci ba. Haka ne? So idan har an samu wannan sai mu sake dubawa cikin kowane gida akwai operation. Me operation da ke ciki shine subtraction. Kenan za a yi dealing with subtraction din da. Idan muka ce 2744 a cire 729 wato 2744 a cire 729 ne za a samu. Za a samu 2015 in aka yi wannan abinda za a samu kenan 2015 sai aka ce a hada plus ɗin tara a cire 4 za mu samu ne 5 muna da ne na ƙarshe 3 haka ne muna tare. So idan aka ce 2015 a hada shi da 5 nawa zai bamu? A hada shi da 3 nawa zai bamu? Shine abin da zamu duba. Za mu ce 5 a hada shi da 5 muna da 10, ɗaya zai shiga nan muna da 2, muna da sifilin muna da 2, a ƙara hada shi da 3 ga ya shiga sifilin da za mu samu ne 3 muna da ne 2 muna da ne sifili muna da ne 2 an gama masu. Au kai ashe ma sabon shekara ne 2023. Barkamu da sabon shekara.